ba ruwana da siyasa, ba ruwana da zaben wannan da zaben wancan, ba zan shiga wasan yara ba, amma uba duk inda yake in yara suna wasa aikinsa ne ya sa hankali ya tabbatar wasan bai baci ba. Don haka ina so in gaya muku zaben bana dokan da na sa a muri wanda insha Allahu zai zawo doka a Taraba. To diga yau mu ba raguna bane, ba ma bin garke. Ba ruwanmu da jam'iyya, za a yi tankaya ne da rarraya. Duk wanda take so yaranta su shinkafa sai ta sine dutse tayar. To dutse cikin mutane kuma su ne tsinannu. To sarki ya fara ku kuma ku karasa. Duk inda kuma da tsinannu a cire shi a yarku. Kowane jam'iyya na sarki ne, kowa ya siya zaɓe na sarki ne, amma sarki ɗan halal ne yana haifuwan halal ba haifuwan shege. Duk wanda ya shege ne ko shegiya kuma to ya zo ya sami sarki a lokacin da yake so da abin da yake so, ina jiransa da gaskiya. Ba yadda za a yi mu rufe kasa mu cika kasa da dotti. Dotti kuma shine kowa ya fito ya sheshe abin da ya faɗa a kasan nan yana karya ina da rai. Sai dai ya ba da shawara a ji ko a yarda ko a ki. To a fatin ku kuna stakeholder, to ku cire wannan kalma. Ba wani wanda yake stakeholder, ba wani wanda ya haifi mutane biyu, ba wanda rejistansa 10. Kowane ɗan jam'iyya mutum ɗaya ne, ɗan jam'iyya ne, kowa ya siya zaɓe a yi kuriya a yi zaɓe a ci. Allah ya tsine wa duk jam'iyyar da ta rubuta karya ba ta yi zaɓe ba ta ce ta yi. Ba kuma yadda za a yi mu sake yadda da karya a kasan nan. Ba kuma dalili illa domin ku. Ba cikin ikon Allah abinda wani zai samu a kasan nan ya kara mini abinda nake da shi a bukata na, babu shi. Ba wanda yake da shi cikin okan Allah abinda ya hana ni, zai hana ni. Abinda Allah ya bani ma ni ma sai na nemi wanda zan baiwa. Kuma insha Allah har abada. Don haka ba abinda ya rage mini illa in tausaya. Don haka duk inda kuka ga uba ya yi sharan gida, baya son gida ya wari ne. In gida ya haske kuma waye masu riba? Yara. Don haka duk abinda ubanku ya yi domin ku ne. To na biyu abinda zan gaya muku, na ce ni mutumin Lagos ne. To Bola Tinubu abokina ne. Kashin Jitta kuma abokin harka na. Dukansu cikin ikon Allah za su dawo inuwa a gare ni. Wanda ya dawo inuwa ga uba kuma fa, shi menene ga 'ya'yansa? Inuwa. To, duk wanda ya bar inuwa da kansa kada ya dawo ya ce mini yana rana. Shikenan. Kun gane magana? To, so doka na farko a bi gaskiya. Doka na biyu a yi tankada da rayya. Duk wata jam'iyya, duk dusen da zaka sa a baki ba za ka iya taunawa ba a cire ayar. Duk wayanda suka ce gadaran su rashin kunya ne, abinda za ku iya ku yi, abinda kuka kasa ku gaya mini. Ba zan ma jira ku gaya mini ba. Don haka ba a shiga wasanku, ba a shiga fadanku, amma ku sani sarki yana hangen ku. In fada ya ɓaci zai shiga, in ya shiga kuma shege ba zai ji daɗi ba. Tabbatar da kasa ta zauna lafiya, kowa ya je nemi halaliyansa, kowa ya yi siyasan da ta zaɓe shi, amma duka ku sani gaskiya da karya ba sa. Allah ya ce mana kul ja alhaqqu wa zaqal batil innal batila kana zahuqa. Kullun karya zai fara zuwa, amma a ƙarshe gaskiya ne zai zo. An diga aka yi Taraba yau shekara 30 da wani abu, ina kallon ku. Kuna ta salle, wannan ya bi nan, wannan ya bi nan. Ina jiran gaskiya ɗaya kuma Allah ya kawo shi. A nan za a fidda gaskiya, a nan za a fidda karya. Duk inda ka je ka bar gindin itace, to inuwa kan ka bari. Kun ji ka san maganan ko? To ka tashi ka je ka bi abin da baka sani ba, kashe kana da wayo kana kare. Asalin nan shine darajanka, shine mutuncinka. Allah ya ji kan yar mu Jummai.
ta yi kokarinta Allah bai yi ba. To duka wannan tafiyan namu ne, babu wani abin da za a daina, babu siyasan da za ku yi ku sami wani abin da Allah bai baku ba. Duk wani siyasan da kai sai Allah ya baka, ba kuma wanda zai kika ya hana ka abin da Allah ya baka. To don haka siyasan kasan nan mutanen muri, mutanen Taraba maganan ɗaya ne, kowa fa in zai dasa itace to ya dasa ta kofan gidan ubansa. Wanda ya je dasa a kofan uban wani sai an gaya wa jikanka koma ba naka bane. To kasan muri kuma ko ina itacen na sarki ne, ko ina aka dasa itace a kasan muri a kofan gidan sarki aka dasa, wanda ya ce zai dasa a waje kuma to zai ga kafansa a sama. Ba zai yi ba cikin ikon Allah. To amma tabbacecce kowa ya zabi inda yake so, shikenan ba wani wanda sarki zai shi masa ga abin da zaka zaba, amma fa ba wanda zai zabi shege ya dawo kuma ya zai kuka da ni. Don shi ya zabi shegen da kansa. In yarinya ta zo aure uwa ta ce wannan bai kamata ba, ta ce zan yi, to ran da ta zo gudu sai dai ta je gidan kawo. Ma ba za ta dawo wurin uwan da ta ce mata kada ki yi ba. To ina son tabbatar muku kamar yadda shi minista ya faɗa, ga minista ɗana, ga jeri wazirina, ga Ibrahim kanina, ga tutare ɗana, ga sanata nawa. To definitely tafiyanku nawa ne. Allah ya ba ku nasara, Allah ya fidda ku kunya, Allah ya tabbatar da alheri. Shi ke alhamdulillahi rabbil alamin.